Allahu rahimi kuka a gare ka za mu kai. Kai kuwa me yake damun ku a halin yanzu? Sabuwar cutar nan ta corona. Wai wata sabuwar cuta ce ta fito, wai corona? COVID-19 cuta mai illa. Da akwai ta kwarai ba watakila. A'a to ni kam gaskiya ba ni da ita. Danganin ba alama jikinka bai zama dalilin baka da ita dan uwa. Ta wani alama ake gane mutum yana da ita? Zazzafa ta yi ta mazama. Sai da me kuma? Sai atishawa idan da alama. Yanar ka tsorita, ka tsaya mu magana mana. Tsoro ba zai bari ba. Dakata, ka gaya mana menene mafita?